Arewastars comedian, masu burbuɗan nishaɗi, mai saukar da hawan jini. Yaro kai inuwa. A baba inuwa kake. Abokina aje a sami ruwa mai sanyi. Yau ina za a samu ruwa mai sanyi. Yaro. Da so samu ne a jajen sura da iyan a dawo man kura da gota mai sanyi a kawo man. Dan na subscribe domin samun shirye-shiryen. Domin tallata hajojinku sai ku nemi mu talmaro kamar haka: 081 66 17 21 13 ko kuma 080 67 69 98 97. ko kuma a shafinmu na Facebook mai suna Abu Director Rimi TV.